Afnan Production. Beat Kawo Piano. So kamar guba ne tunda yana iya shekarai. So kamar abun marmari da ke sa a sanya rai. So kamar ruwan zafi ne gungu na rai sarai. So kamar na ce mai hauka amma ba zan faɗa ba. Waye cewa me yin so wai kullum ya dinga karya. In kana gudun ceton rai sam karka kalli baya. Gaskiya ake a cikin so lallai mu daina karya. Wanda ya yi karya a cikin so san bai iya ba. Mu fahimci mene ma'anar so tun kan mu fara. Shawara ga wanda yake yin so don gudun asara. Kar ka yi wa bebi ko matanka maganan gadara. Tarairaya ake yi wa mata ba cikin fushi ba. So nake na zama masoyin gaske ne ba da komai. A cikin sahun in soyayya na zam kamar ummai. Sai dai ba zan iya kyautar rai ba dan ya fi komai. Ba ni so na yo ƙarya kyautar rai ba zan iya ba. In kana a tare da bebi ƙarya kake faɗa. Tunda har kana cewa ba ka shan kunun gyaɗa. Kuma kai kake roƙon Allah wai ya ba ku da. Me kama da kai har bebunta ka ba zan rufe ba. Magana ta so wasu sun gama yin sa kafin wa aure. Yau ka je gida na su gobe ka je jibi kuna a tare. Kin ce a bar ku sha daɗi na juna ku more. Kisan hakan shi ke sawa aure ba zai daɗe ba. Ya riga da ya san komai na tun kan ku zamto. Matsayin amarya an bokinsa yana ku kwanto. Wai shin da shi kika fara hakan ko da wani kato. Zargin hakan ne zai sa aure ba zai dake ba. Da ina ta waka ana ibawa ake ta jina. Yanzu kuwa sauti na ya zaga cikin kasana. Rabbana ya sa kuka jina ku tura ni yan amana. Shi yasa nake kuma son ku ba zan iya yada ku ba. Bilget ba zai yada ku ba.